Assalamu alaikum. Sunana Dukko Umar Radda, kuma na saurari bidiyo, na saurari audio wanda aka turo aka ce daga Alhaji Garba Ɗangida ne da kuma General Tsiga. Kuma na yi godiya ƙwarai da gaske daga wannan bidiyo da na ji, wannan voice da na ji. Kuma ina fatan Allah ya saka musu da alheri. Amma dai abinda nake so in ce ya kamata a ɗan riƙa bincike idan an ji labari ko a social media ko an gani a zahiri, kuma a riƙa tambaya. Domin abu na farko dai zuwan da shugaban ƙasa ya yi, mun zauna mun yi tunanin abubuwa guda uku da ke damunmu, kuma duk mun mashi magana a wuraren da muka samu damar yi mashi magana. Akwai matsalar tsaro, akwai matsalar mota windmill ɗinmu na Rimi, akwai matsalar ayyukan da aka bada na airport wa'anda aka tsaida. Magana hanyoyi dama da kanshi ma ya yi, wasu daga cikin hanyoyin nan an bada aikinsu. Kuma mun shaida ma shugaban ƙasa wannan. Amma maganar billboard da wani ya buga na cewa Katsina ba ƙorafi, ni a matsayina na gwamna ban ma san an buga shi ba, sai da na gani a social media nake tunanin ya aka buga shi, wa ya buga shi. Amma akwai kuskure dai idan aka rika jam'i ana zargin mutane akan abinda a zahirance mun tabbatar ba mu yi ba. Amma ku manyanmu ne, iyaye ne, idan kun ga wani abu na kuskure kuna iya mana magana, muna iya gyarawa. Mu kuma mutane ne, mu ma kamar kowa muna iya yin kuskure, muna iya yin ba daidai ba, kuma muna iya yin abin da ke bisa kuskure. Amma dai don Allah, a matsayin manya da iyaye, idan kun ji abu a social media, mu ku rika kiran mu ko ku tambaye mu ya wannan abin ya kasance, amma ba a ta yi social media a rika yin irin wa'annan maganganun ba. Ina ga ba za su taimake mu ba, kuma ba za su kawo mana ci gaban da muke bukata ba a jihar Katsina. Kuma shugabancin nan, in Allah ya ba mutum shi, kowa yana iya yin kuskure, yana iya yin daidai. Muna fatan Allah ya ɗora mu bisa daidan. Amma dai a wannan labarin da aka bada ba haka yake ba. Allah ya zaɓa mu abin da ke alheri, kuma Allah ya ciyar da mu gaba.